Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa musulmi abokai. Yayyan halittun Ubangiji still dai annabi, rahamar halittun Rabbana shine annabi, dalilin duniya da lahira still dai annabi. We never remove the birthday of you, manzona. Ina masoya ne na annabi, ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo, ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwa. Shaida muku cewa wannan sabon abin da ina muku tallan shi wato masoya manzo na 2025 to manzo ya tara mutane duka munan da yawa ne, lokacin da ya tara mutane sai ya hakuri da mutane yan kirki ne amma wasu yan iska ne. To in ba iskanci ba har ma inna da baba wai yan wuta ne ku yi duba a wannan iskanci ne akwai mai baban bayani soyayyar manzon Allah 2025 to Allah ya nufa ya kammala. Yanzu haka yana kan YouTube channel dina mai suna Ibrahim. Ya fadulu na wasa koma duniya fa domin fa na kama maso yanki ne za na kama alayi rabadin sai mu walwala na faduma sannu adal. Aji Allah ya mana sharing, ai mana subscribing, a danna mana alama kararrawa domin samu. Zan ki kun halittu ya zamo dole ne sai ya da faduma. In ki kun halittu ya zamo halaka ne sai ya da faduma. Na rike soyayyar ki Fatima na gane sai ya da faduma. Sai da ke a rayuwa ne komai sai daidai ne. Fake ce jigo na a ranar kiyama sai ya da faɗin ma. Aji Allah ya mana sharing, ai mana subscribing, a danna mana alama kararrawa domin samu. Ya bar ruko na halitta kuma sannan ƙarshen halitta, cika maki na annabta. Ya rabu ka bar mu da sansa a zuciyar mu annabi Muhammadu. Samun sabon shirye-shirye da zarar mun dora. Na gode wasu.